Oga, a garin nan wala kawai nake ci. Bari in dai zamu koma kwantar da hankalinka. Za dai ka je birni dai kai. Zan je birni. Ka tattaro kayan. Zan ga mota yin Allah biya. Bari mu je mu ga innan. Ai Allah kai ka ga gonakin nan. Hajiya ta ce duk sai da su zaya a koma birni. Kai Allah. shi sa ni abin nan ma fa kaga sai dai in je Dubai. Da irin su ai ka bani Burkina Faso. Kan nake tafiya ni ai. Burkina Faso can cikin birnin Maka ko? Can ba matsala. Ai oga. Baba. Kai. Baba, wai baka ga yarinyar da ta wuce bane ba? Ai wai wancan? Baka ganta ba? A kan uwa, ai irin wa'annan sun fi dubu a garin nan zamu. Wannan tamu a tare ne. A tare ta? A tare. A tare ta kawai baba. Ai kafin yan belan nan ka ce ta taro ma wallahi sai na taro ma. Ai kai oga ne ai girman ka ne. A tare ta. A tare ta. Yan mata ji mana. Wannan me yasa kake bi na da gudu? Ha ko sata na yi ma ne? Ba sata kika mana ba wallahi zuciyar dai oga na kika sace. Ogan naka. Ai oga na ba irin wai. Ke me kuɗi ne kuɗi da kika kayan da nake sa kaf garin nan ba mai irin kayan nan. In kika kayan jikin shi ko yanda kika san a tana ake ne. Wallahi shafu kan shi yake ne. Ai ke kuma rena oga na ko. Gaskiya ina so in ga wannan ogan naka. Ba damuwa ko? In ba matsala ko sai mu je yana inuwa kin san shi bai san rana ba dan wala bane. Ai oga na babban mutum ne taran wa ga ma shi nan bari in dan mai magana ko sai ya zo ku tattauna. Yawwa oga wallahi ga kayan ta zo wallahi godiya nake. ai yanzu tana jiran ka je ka Wannan ka je ka sha su. Allah kai Godiya nake. uba yau ba yaro mol zan kwana dan bura uba ba. Mata ya kike a gari? Lafiya kala wallahi. Gaskiya ne ai jana na zo sai na ganki a cikin zuciya sai na sa kin Idris dan mun da ke. Okay. Gaskiya ne amma fa kin haɗu fa. Kin sai yanayin garin ne namu na zo kuma na je na dan jin hot ne haka. Na dawo daga Burkina Faso na zo ta Rasha ta Ingila. Kuma gashi yau kin burge. Gaskiya kam shi yasa yake gaya min ai ya gaya min komai wallahi. Wallahi Allah to yanzu ake ciki. Ya gari ya labari ya ƙauyen naku gashi nan dai normal. Gaskiya kam zaman kawai nan fa bai yi ba wallahi duk noma sai ya biya wannan din. To me zai hana ki bin Ingila? Da hakan da zai fafa. Gaskiya ne saboda ni ma ina tunanin zan ɗauki gidanmu ne haka dan haɗa da su mu tafi idan ma aure ke so mi anan zan sa kayan tun daga can za a haɗo miki mai soket a kawo nan gurin in ya so kin ga ke kina can muna huta muna shakatawa. Gaskiya kam. Kin taɓa hawa jirgi? Ba. Jirgi za ki. Gaskiya shi yasa na duba hakan kuma gashi gona duk ya biya ka ga yanayin yanda nake din ai. Kamar an ce ke jikan malam Shehu ce. Haka ne. Ban nan baki an jima zan zo gidan nan ku. 0 mai 0 samu. Gaskiya ne. Godiya nake an jima insha Allah zan shigo. To shi kenan sai ka shigo. Da ke za mu tafi Dubai ina insha Allah. Ba shi kenan. Na gode. Ni ma Sai na na zo. gode Sai an jima. Sai kin ji ni fa. Kai kin wai kana ina ne don uwarka? Yes wallahi oga kashi nake ji wallahi. Yau kullun nan ne ma na ga maka yarinya na ga a wannan yau sun da talata ina ne mata sun mana. Mu je ba kuran yanzu ka san ba biya musu kuɗin hayan wancan satin ba. Ba a basu ba? Ai ga matsalan kenan. Mu lallaba idan muka yi wannan muka samu muka fita kunya yarinyar nan ka san dai na ga mata ga kai ka san komai. A gaskiya kai aka lallaba mu aje ta kunya mu fita kunya. sun gama za mu. Au mu tafi. Dan bura uga. Ai oga nake ga ma yarinyar nan na san ka gama da rayuwarta. Nan baya shiga fa wannan lamba. Ban san yadda zan yi ba. Amma dai bari in dan je wajen zaman nasu ko zan ga. Allah zai azurta mu kai. Allah ka kuɗi. Inna lillahi inna ilaihi. Allah. Oga ya ka aje kuran. Takalmi na nake gyarawa. Amma kai ka san Oga ta so. Wai dan Allah ka rubuta ni me zan gani ya? Oga. Dan da bai ke. Ya na ganka kana jan kura. Bai bane iska babu iska.
babu iska. Ba kai bane? Ba yi bane Hajiya Hassan da Usaini. Ai kai ne kuwa kamar kai ne wani. Yana mun wayo za ka yi? Kai ne na gani ka ce ba kai ba? Allah ba ni ba Usaini ne. Yana mun ma hankali kake yi ma. Kai ne za ka zo ka yi wani Allah ba wannan? yan biyu ne. Dama karya kake yi dama. Oh, no, no, no.